Steve Jobs shi ne mutumin da ya ƙirƙiro iPod da iPhone. Ya rasu yana da shekara 56. Ya shafe shekaru da dama yana fama da cutar sankara, pancreatic cancer. Yana ɗaya daga cikin mutanen da suka kafa babban kamfanin fasaha na Apple. Ya sauka daga shugabancin kamfanin a watan Agusta saboda rashin lafiya. Shugaban Apple na yanzu, Tim Cook, ya ce sun rasa mutum mai hangen nesa da kuma basira. Haka zalika, samun irin basira ta Steve Jobs akwai wahala. iPhone ita ce wayar hannu da kowane mutum yake so ya ga ya mallaka, farar fata ko kuma baƙar fata. iPhone ita ce wayar hannu da tafi kowace waya kyau a duniya. Ku kasance da ni a tashar Shugaba TV domin samun ƙayatattun shirye-shirye.